Eh? Allah matsala ta gare ni Yiwa. yiwa Eh. saboda babu aiki Babu aiki. dan Allah da annabi ko kasa kasa Ko ƙasa ƙasa. Gwamnati ya taimaka mana. da Allah ka samu na hannu na girma Allah Su Kabiru za su mutuwa. suna na Muhammadu Kabiru Eh. kowace Allah ba shi rai. ba da gishiri lamba Wani. Mustapha ta su mazuru bai su Allah da shekara su gurman zakara aiki na muka na kwadago aikin kwadagon da muka kuma nan muka samu muna ci muna sha Eh. A gwada mu abin sha, a gwada mana abin sha. abin da za ka gwada mai ni shan da nake mata ba da yin ɗauki abin wani na ba Eh. kana ji na Eh. abin da ya sa naka shanta don yin yake ka zan jiro ya cewa Ya ciao. in daga sassu a gari in samu abin da na ci inda babu aiki Babu aiki. don Allah ka samu na hannu ko ba ni ba ko an su